Allah rahman rahim sallallahu alaihi wa karim. Wannan hudu ba ta yau ta wacce Rajab yau wacce Rajab zai tsaya, kuma hudu ba ta wacce Rajab ce, kuma ana kwadatar da mutane su kula da yawan aikin alheri cikin watan Rajab. Yana cewa wanda duk ya azunci watan Rajab sau uku to zai samu alherai maiwaita daga wurin Ubangiji Allah, ba ƙanana ba kuma bare ma a ce mutum ya yi 10. to in har mutum ya wata azumi 10 to gaskiya ni'imar ta ci ba ta da iyaka wurin Ubangiji Allah. Ana son a darata wannan wata wurin azumi, kuma a kula da kokarin ibada cikin shi, ba karamin wata bane ba wurin Ubangiji Allah ya girmama shi kwarai da gaske, shi kuma annabi ya horo a girmama shi. saboda haka wanda ya kula da watan Rajab to ya samu alheri ba ƙanana ba. A kula kada a biya mu shaidan, azumin watan Rajab ba ƙarami bane ba. a kula muna horon jama'a su yi haka nan kwarai gaske. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره إلى لزوم. وتدي رانا جمعة رانا mai albarka wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mara umman manzon Allah baiwa da ita, domin ainihin Yahudawa an keɓance su da ranar Asibiti, su kuma Nasara an keɓance su da ranar Lahadi. mu kuma al'ummar manzo Allah sallama sai Allah ya mana baiwa da ranar Juma'a, ita ce ainihin mafificiyar kwanuka a cikin sati guda. Ita wannan rana ta Juma'a cikinta aka halicci Annabi Adamu, kuma ainihin cikinta aka saukar shi ranar Juma'a daga aljanna, aka sauko shi bayan ƙasa, kuma ran nan za a yi tashin kiyama, kuma ran nan aka anshi lumfashin shi. Saboda haka rana ce mai albarka. Wasu malamai mana cewa ita ke gaba da ranar Arfa, domin ita ranar Arfa sai shekara ta dawo, ita ko kulle yaumin duk sati na Allah sai ta kiwo ita ranar Juma'a. Kuma akwai wata sa'a cikinta wadda da ɗaya bawa bai dace da ita bane roƙon Allah, sai Allah ya ba shi wannan abin wanda yake nema a wannan rana. Saboda haka kenan shi kuma wannan watan Rajab shine farkon watanni masu albarka. Wannan wata an haramta yaƙi a cikin shi saboda albarka ta daga cikin wannan hudu ba an yi bayanin cewa duk mutumin da ya azumi rana kwana 3 cikin wannan wata akwai ta korama cikin aljanna, sunanta ma Rajabun, sunansa ɗaya da watan. Wanda ya azumin kwana 3 a cikin wannan wata na Rajab, Allah zai shayar da shi a wannan korama wadda ke cikin aljanna. Farko za mu so mu ji sunan malamin da kuma garin da yake. Alhamdulillah, sunana Usman Adam Jayaki, kuma ina nan a cikin Katsina insha Allah. To ga mu a cikin babban masallacin Juma'a na garin Katsina wanda aka gabatar da huduba, aka gabatar da sallah. Me ka amfana da ita wannan hudubai da aka gabatar a halin yanzu? Masha Allah, shugaban mu imamu ya gabatar mu da huduba akan musamman yanayin wannan halin da ƙasa ta shiga ciki, babu zaman lafiya. Shine ya kawo mu huduba, ya mun bayanin cewa ba wani abu ne mafita, kawai mu tsaya ga Allah, mu koma ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da dukkan abin da addini ya tabbatar mana. To insha Allah idan muka haka muka kama da addu'o'i, to Allah zai kawo mafita a wannan yanayin da muka ci kasan mu a ciki. Da farko za mu so mu ji sunan malamin da kuma gari. Sunana Abubakar Abdullahi AA, kuma ni dan garin Gano ne, amma ina zaune a nan cikin jihar Katsina. Iyayena suna nan zaune, kuma ina aiki a Kawu Cape and Restaurant Kidis Roundabout insha Allah. A Katsina, tarayyar Najeriya. A Katsina ba, Najeriya. Gashi babban limami ya gabatar da hudubar ta tabo bangaren zaman lafiya da kuma abin da ya shahi shi wannan wata mai falala. Ni ka amfana da shi daga cikin abubuwan da ya yi? Wato alhamdulillahi, babban abin da na amfana da shi akan hudubar da liman yayi, babban nasiha da ya jawo kan mutanen al'umma akan zaman lafiya da kuma zamantakewa ta yau da gobe, kowa ya kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duka jihar musulmi, kuma sannan mu zauna da kiristan wanda ba musulmi mu zauna da su zama na amana kamar yadda liman ya magana akai. Yayi wannan huduba akan al'umma gaba daya, sannan zaman lafiya muke fata a Najeriya gaba daya, duk duniya ma muke so, duk inda musulmi suke Allah ta'ala ya tsare su, ya kare mu su gaba daya mu.
albarka annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu farko za mu so mu ji sunan malamin da kuma gari. To alhamdulillah, da farko ni dai almajiri ne ba malami bane ba. Sunana Ibrahim, ina zanne a cikin garin jihar Katsina a nan cikin Najeriya. A yanzu haka ina zanne cikin babban masallacin Juma'a na Katsina. An gabatar da huɗuba, an gabatar da nasihohi daban-daban, kuma mun amfana kaɗan daga cikin abin da muka sani a matsayina na ina almajiri. To alhamdulillahi, mu sani fa cewa duniya da ake ganin ta ɗan ƙanƙanin lokaci ne, wanda dukkan abin da mutum zai ya ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, saboda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana magana kan cewa al-mautu wahidin amma as-sababu kasir. Yana magana kan cewa mutuwa ƙwara ɗaya ce, to amma sabubbanta suna da yawa. Shin ta wace hanya ya kamata mu samu mu bi, mu san wani hanyoyi ne za mu bi mu tsira da mutuncinmu? Da farko dai abin da zan fara magana akan shi, zan fara magana akan Juma'a kafin mu tafi a can sauran wasu al'amura. To da farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan mutumin da ya kasance yayi Juma'a uku ba ciwon kai, ba na kafa, ba na hannu, babu kan wani lalurin da ya Juma'a uku bai zo masallacin Juma'a ba, to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce wannan ya aikata aiki babba. Wannan kenan. Sai magana ta biyu, an yi bayani akan huɗuba yau kan maganar cewa yanayi na rayuwa ya canza, ana sace-sacen jama'a da sauransu. To abin da ke da faruwa, na farko dai mu malamu almajirai ba mu da abin da za mu kama da shi sai addu'a. Manya kuma irin su sarakuna, gwamnonin, shugabannin ƙasa, to su ma sai su yi ƙoƙari su saka hannuwansu a cikin wannan al'amari domin a ƙara kama da addu'a. Ga mu a cikin babban masallacin Juma'a na birnin Katsina, inda liman ya gabatar da huɗuba. A cikin huɗubar da ya gabatar da bangarorin zaman lafiya da kuma falalar wannan watan. Me ka amfana da shi daga cikin falalar wannan watan na Rajab da aka gabatar? Gaskiya mun amfana da wannan huɗuba da yi ta wannan watan Rajab. Da haka muka zo ƙarshen shirin. A madadin abokanan aiki na da suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Abubakar Aiwa Masana da ya bada umarni, sai gidan talabishin na Hijira TV da ya kawo muku shirin. Ni da na shirya na gabatar nake cewa mu sake haɗuwa a wani satin in mai sama ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.